ina ma sarakai na kudu godiya sakamakon wannan kokarin da suka yi da ya ba. To jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya, sai a biyo mu sau da kafa don ji da kuma kallon wannan shiri na maraicen yau, wanda a ƙarshe za a jin cikakken bayani kan taimako wanda wata kungiyar agaji ta baiwa wato ofishin magajin gari a yankin Bazaga da Alela birnin Kwanni. Sai a biyo mu sau da kafa a ƙarshen shirin don jin ƙarin bayani. Mu sanar da ku cewa wato kwamitin zartarwa na wato kungiyar ɗaliban makaranta da suka hada da makarantun koyon ayyuka hannu da fasaha reshen Maradi ya bayyana wata sanarwa a gurin wani taron manema labarai da ɗaliban makarantar suka yi kira a ranar jiya Laraba. Ɗaliban makarantar da ya sun yi amfani da wannan dama inda suka bayyana halin da makarantar Lycée Technique ɗan ƙasawa ta Maradi ke ciki, inda suka bayyana matuƙar damuwarsu ga wannan mummunan halin na rashin samun kyakkyawar kulawa da kuma wato samun kyakkyawar kulawa misali da halin da suke ciki na kuncin rayuwa. Sun yi amfani da wannan dama inda suka yi kira ga manyan magabatan wannan ƙasa, musamman ma kira ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da ya mai da hankula sosai misali don ganin irin wannan bukata ta ɗaliban makarantar da suke neman samun kulawa a kanta. Ɗaliban dai sun yi kira halau ga ɗaliban makaranta abokansu domin su ƙara haɗa kai guri ɗaya da fatan samun biyan bukatu kan koke-kokensu na rayuwa a wannan makaranta ko a cikin waɗannan makarantu a reshen Maradi. A yau ne aka soma jarabawar guje-guje ta ɗaliban makaranta wato na makarantun koyon ayyuka hannu da fasaha. Ɗaliban makarantar da suke neman samun takarda BEP da CAP ne suka soma jarabawar a safiyar yau, inda ana birnin Yamai abokan aikin masallika inda aka kaddamar da wannan jarabawa ga kuma irin ƙarin hasken da suka samu ta bakin masu kulawa da wannan jarabawa. Rana yau ta gudu wadda ya kasance da ma an tsaida ta a ranar yau 27 ga wanga wata. Ga yadda dai muka gani komi yana tafiya daidai kawai yadda muka tsara, kuma muka san dai babu wani abu wanda ke kawo kurakurai bisa tafiyar wanga jarabawa, da kuma duka wannan abin da shahi a cikin ƙasar Nijar duka gaba da inda muka san dai ake jarabawa ga komi yana tafiya daidai kawai yadda ya kamata, kuma kawai yadda muka tsara. Abin da zan ce muku kawa muna da kandida 16,725, muna da jarabawa kun san guda biyu ce, akwai da ake cin BVP kuma akwai da ake cin CAP. Ga BVP muna da mutum 970, ga CAP muna da mutum 725, to dukansu 725. Dukansu ya kasance abu ne wanda mun samu dama, kowane ne an tsara shi daidai yadda ya kamata. Kenan abin da zan mace muku, akwai mata wanda cikin wannan kishin sun kai kishi 42.62. kenan zan mace alhamdulillah dai ba mu cewa komai, sai mu ce kai mata su ma suna ta bada kokari bisa harkawan ga fanni namu na ilimi na kuma aikin hannu da fasaha. A ranar 13 ga watan Juwan ne idan Allah ya nuna mana ɗaliban makaranta 'yan ajin ƙarshe a makarantun college masu neman samun takardar brevet wato ko BPC kuma za su kasance a cikin ɗakunan jarabawar. Wannan wata dama ce ga mushannin makaranta inda suke karfafa kira ga iyayen yara da kuma ɗaliban makarantar domin su ƙara ba da himma ta ɗaukar darussan a cikin ɗakunan karatun, ganin cewa a wannan shekara ba a samu yawaitar yajajen ayyuka ba ko yajajen shiga ajin karatun mu na ɗaliban makarantar. Gari abin da wannan malamin makaranta ke faɗi a gaban manema labarai. Mu da matsala sosai game da tun da ban shekaran yadda ya faru ba a samu matsalan tsaida ta yadda karatu ba a samu matsala ba, don shi ne yasa to in kama a kashi 100 ka hamma a tekun shi lokacin da muka yi evaluation shi yana kai 70 zuwa 80. to da aka zo ga kwanshe ma da yake ko da yake lokacin hutu ne abokan mu gaskiya sun iya kokarin su a ƙara ci gaba a yi bisa program ci gaba, kuma yanzu dai ko da bamu da abin muna tamaha to yanda ga cikin 100 yana kai 90 ko 90 zuwa 95.
to kuma ya ku ɗauki ma kamar wannan a jimilla ne ya ku ɗauki kamar ɓangare darasi akwai darussukan da an gama sosai abinda ya rage kawai zuwa ne ake ana exercise tare da yara don game da to in kafin lokacin in Allah ya kai mu a lutre juan da za a examen MPPC kafin lokacin na insha Allah komi Allah da ikon shi komi zai kammala. To kiran da gare su kamata yi su ɗalibai su san da ba lakol kaɗai ba ne wurin ɗaukan da in aka zo lakol aka ɗauki darasi aka je gida kuma yana da kyau abinda aka koya lakol a buɗe kayuna a duba a gami ne a exercise inda ko da an yi shi a lakol aka je gida kuma ya kamata a yi shi kuma uwayen kuma ya kamata su sa ido su kama muna don mu kama wa yara duk gaba ɗaya yaran su samu nasara a wannan jarabawan da za a yi. kwanaki uku zababbun mashawarta a yankin bazaga da alela suka kwashe na ɗaukar horo daga wato bangaren kungiyar agaji pccn wadda ke aiki kahwada da kungiyar oem wadda ke kulawa da bakin haure. Haka zalika wannan kungiya ta pccn ta yi amfani da wannan dama da aka yi rangadi da kuma yawace na waye kawunan al'ummomin yankunan don sanin mahimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Sannan kuma kungiyar ta ba da taimakon kayan aiki a cikin ofisoshin magajin nan garin na bazaga da alela. Dangane da wannan batu kafar sarauniya ta haɗa rahoto kamar haka. Baya ga mahimman tarurrukan karfafa ilimi da ba da horo zuwa ga zababbun mashawarta akan batutuwan karfafa hulɗa da cuɗayyar al'umma don neman kahuwar matakan samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da na kawo matakan kaucewa al'amuran tashe-tashen hankula a cikin yankunan gundumar bazaga da alela a jagorancin kungiyar pccn wadda ke aiki kahwada da kahwada tare da kungiyar oem wadda ke tattalin bakin haure. Kungiyar pccn ta kuma shirya wata muhimmiyar tawaga ta yawon jan hankulan al'umma tare da zababbun mashawarta a cikin ƙauyuka 31 na bazaga da ƙauyuka 36 na alela. Wannan kuma domin al'umma ta ƙara sanin mahimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Baya ga haka ƙungiyar ta pccn ta kuma ba da taimakon kayayyakin aiki zuwa ga ofishin magajin gari na bazaga da na alela. Taimakon kayayyakin aiki cewa da kujerun sakawa cikin buro, allon bango, tabulan zamani, takardu da kayan rubutu da dai sauransu. Muhammadu Jibrila jami'i ne mai bin diddigin tafiyar ayyukan OEM PCCN reshen tawa. Nan mun zo bazaga saboda kayan da PCCN ta mika ma meri saboda su ji daɗin aikin nasu. Kayan a ba da wannan kayan sai da aka yi formation a conseiller municipal. Aka musu formation kuma har yau aka ba su dama su je gariruwansu. Su wannan formation da aka yi su yi roskananta su gama mutane su ja hankalin mutane duka dai abubuwan da ya kamata bisa citoyenity bisa ga wadda za a samu a kiyaye wani tashe-tashen hankula zaman lahiya dai a samu a zamna ba tare da a samu kwanciyar hankali dai shine gurin wannan proje duka wannan abubuwan duka dai gurin projen PCCN kenan ne kenan a fare a kai karaban shine aka zo kuma yau mun zo ba da wannan kayan sun kumshi kujera 150 da yake an ga fisal da renon kinta su ba su da kayan aiki kenan an ba su kujera 150 an ba su projector wannan kuma bankin shi da tableau chevalier da kaya da bikoki da marker da papier padex wannan duka dan su yi dadin aiki su yi dadin yin reunion kinsu su yi dadin exchange kin kusa cikin komin. Bayan gabatar da godiya ta musamman ta samun wannan agaji daga wannan kungiya, magajin garin Bazaga Manu Ibrahim ya yi bayani akan amfanin wannan horo wanda kungiyar PCCN kin ta baiwa zababbun mashawartan. Da farko tattare konsayuka don ka zababbu da nan Bazaga kafdinsu da na Alila nan Bazaga an ka taru an ka ba su horo tsawon kwana 3 an ka waye musu kai bisa ga
menene zama ɗan ƙasa, wani irin yauni ne, menene ya kamata mutum shi ma ƙasar shi, kuma menene ƙasa ya kamata ya ma ɗan ƙasa. An ka ƙare wannan, sannan kuma hallon kwansayuka sun ka tsara tawaga kashi-kashi, an ka zagaya dukkan garuruwan da 31 na kunun ɗin Bazaga, ko ina an ka zo an tar da al'umma kwansayuka sun waye musu kai bisa ga menene a aikinsu su kan kasu kwansayuka, menene aikin ɗan ƙasa.